Ọlọ́run aṣíwájú mi lè dùn àwọn ọlọ́dẹ dààmú aṣíwájú dùn ṣe. To Kabiru Goga dai mai son alkhairi shugaban kasa Tinubu ya sake albishir ga matasan Najeriya cewa Allah ya yarda a wannan gwamnatin nasa ta farko ya dau mataki na sai ya warware matsalar rashin aikin yi a Najeriya ga matasa. Kun bullo da wata sabuwar igiyar zaton kenan. Wallahi Kabiru sai kai hakuri ka dogara da abin da aka zo da shi ka dogara ga Allah ka karbi abin da ake zuwa da shi na alkhairi. Kullum da ba zan daina maka wa'azi ba. Yanzu wannan albishir din ma maimakon ka yi tafi kana da cikin matasa da gurguzun matasa da suke damun ka kullum ka sabo musu abin ya aka ce an dau mataki na a warware wannan matsala. Hadari nawa ne ya taso ganga-ganga da iska amma bai saukar da ruwan ba. Matsalar Najeriya kaso 90 cikin 100 ta rashin aikin yi ce ga gurguzon matasa gurguzo masu yawa a Najeriya. Ka yi digiri, ka gama diploma da NCE, mai digiri 2 mai digiri 3 duk ga su nan azube ba aiki. Yanzu shugaban kasa aka yi mar korafi ya ce ya dau in Allah ya yarda ya tsara yadda za a tsara a samar da matasa aikin yi. Ta bakin sakataren gwamnatin tarayya. Wato George Akume. Ga nan a jarida na tura maka. Amma Alhaji Garba matasan nan fa an daɗe ana gaya musu irin waɗannan zantuka amma a ƙarshe ba sa ganin al'amarin na ƙasa. Ai likitan da yake gaya maka zaka warke ya wanda zai gaya maka mutuwa zaka yi. Ban gane ba. Gashi nan ya zama likita in ka je ka zo ya zaba maka ido ya ce ai wannan mutuwa zaka yi. A'a. Ko kuma wani likitan ya kare ma kallo sai ya ce Allah da zaka warware nan da kwana 3 ma zaka samu sauki. To ai kaga wancan likitan arziki ne ya kalle ka ya faɗa maka gaskiya bai yadda ka kona kuɗin ka a wajen sayan magani da ƙarshe za a zubar ba. Likita yana da rai ne yana da mutuwa? A'a, amma dai akwai ciwo da ga ni misali ne ga karka sa mu zagi likitoci. Ba abin da ya shafi likitoci da wannan zance. Abin da nake nuna maka. Albishir mai daɗi ya fi mara daɗi. Garba Kore ya sake zuwa yana cewa 'yan Najeriya za a yi shewa. Domin yanzu haka matasa za su samu kula bisa wani shirin saka walwala. Domin cire wahala da batun kailula a wannan ƙasa. Wanda duka yunkurin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ne mai kishin mutane. To Kabiru Goga dai mai son alkhairi shugaban kasa Tinubu ya sake albishir ga matasan Najeriya cewa Allah ya yarda a wannan gwamnatin nasa ta farko ya dau mataki na sai ya warware matsalar rashin aikin yi a Najeriya ga matasa. Kun bullo da wata sabuwar igiyar zaton kenan. Kabiru wallahi Kabiru sai kai hakuri ka dogara da abin da aka zo da shi ka dogara ga Allah ka karbi abin da ake zuwa da shi na alkhairi. Kullum da ba zan daina maka wa'azi ba. Yanzu wannan albishir din ma maimakon ka yi tafi kana da cikin matasa da gurguzun matasa da suke damun ka kullum ka sabo musu abin ya aka ce an dau mataki na a warware wannan matsala. Hadari nawa ne ya taso ganga-ganga da iska amma bai saukar da ruwan ba. Matsalar Najeriya kaso 90 cikin 100 ta rashin aikin yi ce ga gurguzon matasa gurguzo masu yawa a Najeriya. Ka yi digiri, ka gama diploma da NCE, mai digiri 2 mai digiri 3 duk ga su nan azube ba aiki. Yanzu shugaban kasa aka yi mar korafi ya ce ya dau in Allah ya yarda ya tsara yadda za a tsara a samar da matasa aikin yi. Ta bakin sakataren gwamnatin tarayya. Wato George Akume. Ga nan a jarida na tura maka. Amma Alhaji Garba matasan nan fa an daɗe ana gaya musu irin waɗannan zantuka amma a ƙarshe ba sa ganin al'amarin na ƙasa. Ai likitan da yake gaya maka zaka warke ya wanda zai gaya maka mutuwa zaka yi. Ban gane ba. Gashi nan ya zama likita in ka je ka zo ya zaba maka ido ya ce ai wannan mutuwa zaka yi. A'a. Ko kuma wani likitan ya kare ma kallo sai ya ce Allah da zaka warware nan da kwana 3 ma zaka samu sauki. To ai kaga wancan likitan arziki ne ya kalle ka ya faɗa maka gaskiya bai yadda ka kona kuɗin ka a wajen sayan magani da ƙarshe za a zubar ba. Likita yana da rai ne yana da mutuwa? A'a, amma dai akwai ciwo da ga ni misali ne ga karka sa mu zagi likitoci. Ba abin da ya shafi likitoci da wannan zance. Abin da nake nuna maka. Albishir mai daɗi ya fi mara daɗi. Sau da dama wani lokacin da a yaudare ka kwana gaya maka gaskiya ko ba ta da daɗi. Ba tunan ba yaudaran mu me ne yaudara a ciki. Kullum akan alkawari kuke tafiya. Kabiru Allah ya bada ikon cika burin Tinubu akan wannan matasa da za a sama musu abin yi a ƙasa. Gurguzun matasan da muke da su ku kuma da kuka ji wannan albishir ku dai ku yi addu'a. Allah ya wato kun san dan cewa ranar zabe matasa ne ke fitowa su tsaya kan akwati ko? To ya zaka raina matasa da mata a wannan tafiya ta siyasa dole ne ka kyautata matasa da mata dole ne ka kyautata musu. Amma dai sun cewa ya san naki. Muna godiya ta musamman daga fadar shugaban ƙasa akan wannan albishir mai daɗi kuma Allah ya tabbatar da wannan alkawari Allah ya sa a cika wannan alkawari ga matasan mu na Najeriya Kabiru. Amma fa nan Sunusi Lamido Sunusi ya tona asiri. Asirin waye tona? Ya ce Najeriya ta daɗe tana fama da shugabanni marasa inganci a wannan ƙasa. To ai yana daga cikin shugabannin Najeriya har abada. Yana daga mutumin da shi ya rike tattalin arzikin Najeriya a wani lokaci ya zama gwamnan banki. Amma bai tsaya an zaɓe shi ba. A'a ko da zaɓe ko ba zaɓe ya cewa mutanen Najeriya shugabanni sun daɗe an daɗe da shugabanni
rubabbu ko? Marasa inganci, cin birbiri da nunar rana. A sai mu yarda da shi tun da shi a cikin su yake. To mu ce Allah ya kiyaye, Allah shirya mana ko shugabanni. Kaga wataƙila hadda naku a ciki. A'a, ai jama'u yayi kuma yana ciki. Kai kana son ka dinga janzance Kabiru. Na ce Allah ya shirya mana ko shugabanninmu. Amma ka yarda da zancen nasa? Ko na yadda ko ban yadda ba ya riga ya yi ba? Kuma ka gani ban karyata ba kuma ban tabbatar ba cewa ne Allah ya shirya mana so in haka ne ko ba haka bane. Ka yadda ko baka yadda ba magana kenan. Maganar na yadda ko ban yadda ba shi ya kamata ka tambaye da batun da na nema musu shirya. Ai shi ya zo da labarin kuma yana cikin su. Kaga ya fi ni sanin halin su. Ko ni na taba zama gwamnan banki ko na zama shugaban kasa. Shugaban kasa da gwamnan banki ai abu ɗaya ne. To anan kuma 'yan jam'iyyar ADC sun fara yunkurin barin ta zuwa sabuwar jam'iyya saboda abin da suka kira rigingimin da kullum ake haɗa shugabanninta. A ADC? So, sai ma kuwa. A wata sabuwar jam'iyya kuma tana nan? Ai wannan jam'iyyar ADA da kwanakin baya kuka so ku turmushe ta to an ce ta samu nasarar shigewa a hukumar zaɓe ta INEC. Ta farfado ku koma can. Za su ɗauko ta su karkaɗe kaga dai nan tasu ce. Ina goyon bayan su bar ADC su koma ADA. A hada ADA. Ba ku da ikon haɗa mata ki tamarmara balle a garin ko kwakuɗi ba. A'a, ai da ma son samu ne ce su dawo APC ko? Su zo su yi muku me? Ai ra'ayinsu suka faɗa na ce su maza su fita. Me kake so in ce ne Kabiru? Su da suke da yunkurin samar da sabuwar Najeriya. Allah ya kai mu Kabiru, Allah ya kai mu. Allah ya kai mu, ai mu da za samu ruwan wanke Najeriya ta koma kalkal, ai sai mu ci a saka ta a ciki. Kaga dai yanzu duk wata kitabarbara ta kare da hada musu lami su fada, to ga sabuwar jam'iyya masu na harinta. Barkansu da sabuwar jam'iyya barkansu, ku fita daga ADC ku koma wacce jam'iyya ta ku. To Alhaji Garba APC kun bani kun lalace. A kai kace ganin mun bani mun lalace, ai ka ga Kabiru. Na'am. Ai na zaune bai ga gari ba na tafi shi yake ganin gari da garuruwa Kabiru. Ai tsarin da suke da shi a ƙasa da albishir ga 'yan Najeriya wato in 'yan Najeriya suka kalla za su bi su. Ai mu tun da Allah ya ba mu shugaba mai jin kai ya rage farashi yana ƙara rage farashin abinci sannan kuma makarantu an tanade su za a ba da ilimi sannan ana son a kyautata wa al'umma daban-daban ga su nan. Kabiru. Ka san sunan ci gaban da kuka samar na karya abinci? Kamar ya? Sunansa ɗaukar daman magaji da nishi an ci ba ƙoshi ba an dafa kaza an yar amma an sha ruwanta. To a shi kenan Kabiru mu je gaba. Tunda anan ma masu noman albasa sun koka sun ce buhu naira 8,000 a wannan tsarin gaskiya akwai sabon lale. Allah ya gyara farashin albasa Kabiru mu je gaba. Kai ma ka san cewa ba a tafiya daidai kenan. Kabiru ai ka ce ai addu'a ne musu ko ba zan musu addu'a ba. Da gaske kake koko dai. To Kabiru da gaske nake Kabiru ga ya musu Allah ya gyara farashin albasa. Kai kullun da an jima ka goyon bayan shugaban kasa kake a karya manoman kasa. Kabiru Allah ka taimake 'yan Najeriya ɗaya bayan ɗaya kowa ka cika ma burinsa na alkhairi ka bala ta ma burinsa na sharri. Anya Alhaji Garba ba sarkin ma'auna bane kai. Wannan addu'a ma da nayi ba taimaka ba Kabiru kana son ka ji wani abu mu je Kabiru mu je gaba Kabiru a samu wani abun. To anan kuma shirin samar da wutar lantarki ga makarantu wato manya jami'o'i 37 da asibitin koyarwa guda 7 shi ma wani shiri ne da gwamnatin Najeriya ta yi alkawari take so ta aiwatar. Kullum tana kan wannan buri kuma da ikon Allah burin gwamnatin tarayya zai cika kan fatan alkhairi da kyautata matasa da mata. Muna nan muna taya ta addu'a muna taya sa addu'a. Ban gane ba. Mu a bakin mu za a ji alkhairi. Waɗannan alƙawura da kun ɗauko sun fi ɗari wanne za ku yi wanne za ku bari. Muna yi muna saukewa kuma Allah yana taimakon shugaba da mabiyansa. Allah ka ƙara taimakon shugaba da mabiyansa akan sauke alƙawarin da aka ɗauka wa 'yan Najeriya Kabiru. Zan ba fa 'yan Najeriya shawara su ringa bacci da ido ɗaya domin kirga waɗannan motsin alƙawuran naku su ga wanne ne ho. To ai lamarin bacci da ido ɗaya lokaci ne yake sawa ko kuɗi ka tara ai da ido ɗaya za ka yi bacci haka in talauci ya dame ka da ido ɗaya za ka yi bacci. Ban gane ba Alhaji Garba. Duk abin nan guda biyu duk wanda ya same ka ba za ka yi bacci da ido biyu ba. Wadata ko babu duk abin da ka tayi kana ciki ba kai ba bacci da ido biyu ai. Kai yanzu ba ka iya bacci da ido biyu? To me na tara ni me na rasa kuma? Wato kana so baka nuna min cewa matsalar tsaron Najeriya ce ta sa ake bacci da ido ɗaya. To wannan in ka tafi ma ai aikin ka ne na jarida ka zakulo nan ka zunguro nan ka fasa nan inna zai wari ka ji warin inna zai kanshi ni na ji kanshin. Ban gane ba. To ai aiki biyu muke ai misali na baka ai faɗa ce ta Allah duniya ba wanda zai same ta izauna ba wanda zai rasa ta kuma izauna. Haka take. Kowanne a tafi yake Kabiru ga min wannan huta a ciki. Ai samun ka ba hutu in ka rasa ta ma ba hutu haka take ta duniya ai mu hutar ka ɗaya ce ka mutu ka je aljanna Kabiru. To anan kuma a fagen tsaro ne jagoran 'yan bindiga Adamu Aleru. To Adamu Aleru ya tuba. Ya miƙa wuya ga zaman lafiya da sulhu ya ce manoma a koma gona a yi girbi kaka ta zo. Muna roƙon mutanen Katsina a yafe Adamu Aleru.
Mutanen Zamfara ya fi Adamu Aleri. Duk wannan ito bai koma ga Allah in dai ba munafiki bane a goyi bayan sa a taya shi da addu'a Allah ya fi man laifi baya. Wato Alhaji Garba fa karara in ji 'yan Najeriya kun gaza Najeriya nan ta shugabanni biyu ce da su masu bindiga da ku da aka zaɓa. To wannan al'amari kuma ai gashi nan yadda kuka ga dama haka za ku ce amma dai shi Adamu Aleri da kai magana muna taya shi addu'a. Ka ji shi ma umarni yake ba da a koma gona kaka a zo a yi girbi. Ai ya shiryu ya samu shirya kuma shirya dama ai ta Allah ce. Kuma musulmin kirki ba ya wa tubabbe goli. To. Duk musulmin kirki ba zai kallaci tubabbe ya masa goli ba sai ya taya yi da addu'a. Wasu lauyoyi guda biyu sun cire sunansu daga batun tuhumar ɗan jarida Jafar da ake zargin daraktan nan na Gamna House. Ai sun gane gaskiya kenan. Sun gane gaskiya. Ka san su ma yawancin su ai sukan ji tsoron Allah su koma ga Allah su ce ba ruwana da laifi kaza ba ruwana da zance kaza. Ba sha biyu gaban yashi bane a garin da kwakuri ba. To ba shi kenan ba 21 sai a hada. Kawai. Ta dan dara ike nema. Ita ɗan dara yake nema ina da 11 tar da 10. Ka ce kai ma ka daɗe kana shan hasken bajau. A gun su na ji labari ai ne abokin kowa ne. Ko dai ma labari nake ji a gun manyan gargajiya a baya. Kartage uban yan caca. Kartage mugun mutum Allah ka hirya mana kartigai. Ina mai girma sanata Barau naka na ga yana ta karɓar masu jan hula yana cire musu yana aje ta ƙasa. Ka rage masu suna Barau gwamnan gobe. Ka Alhaji Garba. Barau na Kanawa bai baka Allah ya saka sami yadda saka zama gwamnan gobe. A hanyar na gaya ma da ƙaringiya da ƙaya. Ba komai yana da takalmin danko. Takalminsa na taya ne ko kusa ya taka za ta lankwashe. An fara lankwasawas. Ai kwarai kwa Kabiru. To da wanda ya lankwasa an ka sani. Wannan ai ana kan yi kara a zance ai. Ba sa a lankwashen su muna godiya ga Allah muna ƙara yaba mutanen Najeriya masu addu'a kaga anan. Sai mu taya wannan gwamna na Katsina murna duk kwaraɗa ko? Na'am. Sannan mu jinjina wa Christopher Musa mu jinjina wa Malam Nuhu Bado mu jinjina wa sanatu a ministocin mu gaba ɗaya ko Kabiru akan tsaro sun fara samun nasara a bangare biyu. Our honor, take that move. I show you